kirkira wanda ba daga taskar manzon Allah ba to wannan ta zama bid'a diniya irin ta ce ake zargi da aka ce kullu bid'atin dalala amma ba irin waccan ba. za ka fahimci wannan a wannan magana ta wannan malami dan malikiya da yace tariqatun fid dini ya faɗi wannan dan ya fitar da me tariqatun fid dunya a tariqatun fid dini wata hanya a addini muhtara'a wadda aka kago bata faru a baya ba yanzu mutum ya fara da can babu ita yanzu mutum ya kago ta to dahi shar'iyya kuma ta yi kama da shari'a ta yi kama da hanyar shari'a kaga bid'a ta yi kama da me shari'a salati ne Allah kuma yace inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi zikiri ne Allah kuma yace ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kaseera wa sabbihuhu bukratan wa asila kaga ta yi kama da shari'a amma inda rikicin yake sigar da aka yi salatin da ita ba daga bakin manzon Allah take ba. manzon Allah ya koyar da Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad sai wani ya kago wani salatin da ba wannan ba da suna ko salatul fati ko salatul tunajjina ko as-salatun nariya kaga duk waɗannan ba daga bakin manzon Allah suke ba amma mai yi zai ce me yake yi salati kaga yayi kama da shari'a amma kuma ba shari'a bane ba shi yasa shi Shehu Usman da yazo a cikin Ihya Sunna wa Kamadul Bid'a sai ce ihdasu amrin fid dini yusbihu an yakuna minhu wa laysa minhu kagar da wani abu cikin addini wanda yayi kama da addinin amma ba addinin bane yayi kama da addini salatul fatiha yayi kama da addini amma ba addini bane tunda ba daga bakin manzon Allah ta gangaro ba salatun tunanjina da salatun nariya sun yi kama da addini azumin watan rajab na tsofaffi ya yi kama da addini amma kuma tunda ba daga manzon Allah yake ba addini bane ba dan haka tariqatun fi din mukhtara'a tudahi shar'iyya idan ka tambayi dan bid'a me yasa kake zai ce aljanna yake so samu zai ce ibada yake lada yake nema sai ce yuqsidu bi suluki alaiha almubalaghatu fi ta'abbud lillah wato abinda ake nufi wajen kago wannan hanya kaiwa matuka wajen bautar ubangiji duk mai bid'a zai ce so yake samu lada so yake ya kai matuka wajen bauta ga ubangiji to anan ba za ka yi masa inkari ba sai ka ce kyakkyawan niyyar ka abin nema ne domin Allah baya karban aiki sai da niyya innamal a'malu bin niyyat wa innamal likulli imrin ma nawa amma niyya kadai ba ta sa aiki ya zama kyakkyawa sai kuma yan aikin ya zanto manzon Allah ya san da shi dan kai kyakkyawan niyya akan aikin da manzon Allah bai koyar da shi ba wannan kyakkyawan niyya ba ta tsayar da aikin ba ina fata mun fahimta mutum yazo zai sallah azhar sai ya raka'a biyar tambaye shi ce kyakkyawan niyya ne alheri nake so in kara da haka sai na kara raka'a daya kyakkyawan niyya za ta tsayar da shi wannan sallar ta zama karbabbiya ya zo azumin watan Ramadan sai ya yi 32 a tambaye shi me yasa wane kuma yau sallah kana azumi ce wallahi so nake nawa yafi na kowa wani yayi 30 ne yana so in yi 31 kyakkyawan niyyar nan sai ta sa ake zama karbabbe ya je dawafi a madadin kewaye bakwai sai ya kewaye 10 ya ƙara 3 wannan sai sa karbi dawafinsa ya je sa'ayi a madadin yayi guda 7 sai ya yi 8 ko 7 da rabi sai a karba sallan magriba sai ya raka'a 3 da rabi in zai iya wa a yi rabar raka'a ko ya raka'a 4 kaga dai ba za ta karbu ba ashe kyakkyawan niyya ba ta sa aiki ya karbu sai aiki ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan haka dai anan gurin zaka samu da yawa daga cikin mai bid'a yana da kyakkyawan niyya amma inda ya kuskure hanyar yin aikin ita ko kyakkyawan niyya daban hanyar aiwatar da aiki daban idan hanyar aiwatar da aiki ta yi kyau to sai kai kyakkyawan niyya abu biyu in sun haɗu sai aiki ya zama karɓaɓɓe amma kana da kyakkyawan niyya hanyar aiwatar da aikin ba ta da kyau dan manzo Allah bai koyar ba aikin ba zai zama kyakkyawa ba a'a kana da kyakkyawan aiki amma niyyar ka ba ta da kyau kai niyya dan wani Allah ba zai karɓa ba ko da aikin irin na manzon Allah din ne sai abu guda biyu sun haɗu da juna dan akan wannan aka gina ma duk ibadar duniya an gina ta ne kan la ilaha illallah muhammadur rasulullah kalmar la ilaha illallah abin da take nufi karka bauta kowa sai Allah kuma dan shi zaka yi ibadar kalmar muhammadur rasulullah tana nufin karka yi ibadar sai yadda ya koyar ko Allah kai wa bauta da abinda manzon Allah bai zo da shi ba Allah ba zai karba ba kuma ko abin manzon Allah zo da shi sai ka bauta wa Allah amma da niyyar da ka gwama wani tare da Allah kuma Allah ba zai karba ba a sai wadannan ababai dole mu yarda da su dole mu karbe su dan haka dai ita bid'a fariqatun fid dini hanya ce a addini
wato ba a cikin rayuwa ba, muhtara'a. Dan a cikin rayuwa manzon Allah ba yawa mutane shigege, abin da ya sani ya faɗa, wanda bai sani bai shiru, amma cikin addini kuma su mutane ba su yawa manzon Allah shigege. Abin da manzon Allah ya faɗa shi za a yi, wanda bai faɗa ba kuma ba za a yi ba. Dan rayuwa tana da faɗi, wani garin daban an kawo naman dabo daga wani gari aka ajiye ga manzon Allah ya ci. Khalid bin Walid ya ja akwashin gaban shi, ya dandana ya ga manzon Allah ya shiru bai ce masa kuma bai sai ya ci gaba da ci. Aka tambaye manzon Allah me yasa baka ci, bai ce babu shi a garin mu, dan haka sai zuciyata take kyamarsa. Bai taba ganin shi ba, babu shi a garin su. Lamari ne, amma tunda bai yi inkari ba ya nuna za a iya mai, za a iya ci. Mutane suna kililin dabino, maza Allah ce dan me kuke kililin dabino ku da bata kanku lokaci. Manoma ƙwararru ta fuskar dabino suka ce da manzon Allah yo aiko yana yin amfani, sai ce yana yin amfani, suka ce gashi an sa gonar wani yayi, ai mutane suna yin, sai ce ko kuka fi ni sanin yadda kuke harkokin ku na duniya, ku je ku yi kayan ku. Amma a lamarin addini, ibada, zikiri, salati, azumi, ba wanda sai ce komai sai manzon Allah. Duk wanda ya kirkiro wani abu daban ba wanda manzon Allah zo da shi to yayi kuskure. Dan haka lokacin da Umar dan Khattab ya ce ni'matul bid'atu hadhihi, shi yana magana akan bid'a a ma'ananta na lugha ba a ma'ananta na shari'a ba. Yaya bayanin abin yake? Yadda abin yake shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin sa, hadisi ya tabbata cikin Bukhari, ya tabbata cikin Muslim. A lokacin sa hadisin Ummu Aisha, ya fito bayan sallar isha'i masallaci. Ummu Aisha ta zo ta faɗa masa tabarma, bayan mutane sun yi isha'i kowa ya tafi gida, ta faɗa masa tabarma a masallaci cikin azumi ne. Sai fito ya sallar tarawihi, sai waɗansu mutane suka gaishe, sai suka bi shi suka yi sallah tare da shi. Washe gari sai suka tsegunta wa mutane, jefa manzo Allah ya fito ya sallar da rabin gaishe. Aka ce haka ne, sai adadin mutane ya karu. Manzo Allah ya fito ya ga mutane sun karu sama da nabi, bai ce kuma ba sai ya sallah tare da su. Washe gari adadin ya kara karuwa, a dare na hudu sai mutane suka cika suka yi dafifi hatta baqa bihimul masjid, har masallaci ya musu kadan, sai manzo Allah ya ki fitowa, har suka yi ta cewa as-sala manzo Allah ya ki fitowa. Sai da aka wayi gari da safe yace na abin da yasa ban fito ba, ina jin tsoron kar in zo in fito mu ci gaba da yin sallan tarawihin nan a wajabta muku ita, in an wajabta muku ko ba za ku iya ba. Tunda manzon Allah ya sallace ta hasso uku tare da jama'a, ya nuna yin sallan tarawihi a cikin jam'i menene sunnat. Amma me yasa manzon Allah yake fitowa a yi tare da shi? Jin tsoron a wajabta. A yanzu in ni na fito ko kai ka fito, sai ka ce kai kuma gobe ka fito don kan jin tsoron a wajabta? Kai kuma ya ba maka wahayi, malaika Jibril bai san hanyar gidanka ba, saboda haka me yana naka a ciki? Ina jin malaikan mutuwa ne da ya san hanyar gidan kowa, amma ba gidanka ba. To kaga anan kai ba za ka ce ba, kai kuma ba za ka fito ba. To amma da manzon Allah ya daina fitowa din, sai kuma sahabbai suka ci gaba da yin kayan su a gida. A hankalta ba za su fito kuma su iya nada wani ba, amma sun yadda cewa yinta a cikin jam'i sunna ne. Amma manzon Allah baya son ya fito don kar a wajabta, har ya bar duniya ba a ci gaba da yin sallar tarawih kuma a cikin jam'i ba. Sannan Abubakar Siddiq ya zo ya shekara 2 ba a tarawih cikin jam'i. Lokacin Umar dan Khattab mutane sukan zo masallaci, wani lokacin sai ga mutum 2 sun sa mutum ɗaya musu limanci, wasu ka ga mutum 5 sun sa ɗaya musu limanci. Sai ɗaya daga cikin sahabbai ce me zai hana wannan jam'in 1, 2, 3 da suke sallan nan ta dare a haɗa su karkashin limami ɗaya. Sai aka haɗa su karkashin limami ɗaya cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Da Umar dan Khattab ya fito ran gadin dare sai ya ga suna yin sallah, sai ya kalli sai ce ni'matul bid'atu